Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Yaya. Abin da ke so in gaya ma kai ba malamin ma dan iska. Abin da ke so in gaya ma. Ka cire hannunka a cikin wannan gaba ko ka jefa kanka cikin mugun yanayi. Za ka sha wuya, za ka wahala. Ninka. Kuma maganar gaba da kake mu yanzu muka daura tushen yin wannan gaba. Ba gudu babu ja da baya. Kuma Allah ya ji kanka. Wallahi kana wani fankama, kana wani tinkawo. Da kai baban gudu da shi da wali daura auren wannan mata daga gida. Ba hada wannan la. Ba ta ka tabbas. Au shi ne mai na farge wannan. Kwarai da gaske. Wayo Allah, wayo kai. Haka Allah. Sangace. Ka tsaya a nan. Tun daga yau har zuwa shekara 3 mai zuwa. Ina nan. Ni kuma zan je gida. Haba, shi sa gaba ɗaya da gaba hata gaba ɗaya ta yawo mai ta firgice. Ina kuma zan je gida. Ita ta tsare ina ta gidan. Ka ba ta kai da suke wai ina suke dan burau. Ga kai. Kuna ina. Haka gaske mutane. In ba wulakanci ba. Ku za ku fa gidan ku mutunci. Ni za buga.